Ai wannan ba ɗabi'ar 'ya'yan babban gida bane, kamar masarauta irin ta sarkin gabas. To ya kuke so mu yin biya? Ai ko mu aka yi. Ya Kilishi, dan Allah dan Annabi ku tausaya min. Wallahi idan aka ɗauki Ahmad aka tafi da shi, wallahi ba ku san halin da zan shiga ba. Yaron nan kun ga ba lafiya yake da shi, bai kwana 3 da aka yaye shi bai ma iya cin abinci ba. Dan Allah. Ranki ya daɗe, wallahi a duba lamarin nan. Ji nake a ce yau Jarmani yana matakin wannan yaron ƙarami kamar shi, a ce za a raba ni da shi. Nake daɗe ya zan ji a zuciyata. Kilishi, ko ni da ban taɓa haihuwa ba, abin da yi min daɗi ba sam. Ba mu da yadda za mu yi Kilishi, amma ya zama dole ne. Ya zama dole ranki ya daɗe. Tabbas dole mu koma da shi.